wutar jahannama ta fi tsananin zafi inda sun kasance suna da hankali, amma rashin hankalinsu ne yasa suke kwatanta zafin duniya da kuma wato zafi na wutar jahannama. Domin zafin rana duk yadda ya kai, illa iyaka a ce ya kai 35 digiri 40, 45, 50, kadara ya kai 50 shine dai makwalar. To amma ya wutar jahannama fa ya zafin ta yake, ai ba zai kwatantu ba. Domin lokacin da rana ta take aka fi kowane lokaci zafi, wannan zafin bai kai garwashin wuta na wuta da muke dafa abinci da ita ba a gidan duniya, bai kai ta ba zafi. To tare da haka ita wannan wuta da muke dafa abinci da ita a gidan duniya, manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da aka karɓo daga Abu Hurairah wanda Imam Al-Bukhari ya rawaito, yace narukum juz'un min 70 juz'an min nar jahannam. Ita wannan wutar taku da kuke dafa da ita kashi ɗaya ce cikin 70 na wutar jahannama. Kila ya Rasulullah in kanat la kafiya, sai sahabbai suka ce yo ko da wannan ta duniyar ma ko ai ta isa, wannan ta duniyar a ce da ita za a yi wa mutum azaba gobe kiyama ko ita kam ai ta isa azaba. Kala sai manzo Allah ce fuddat alaiha bi 99 juz'an, to tana da fifikon azaba akan ta kuwa har da kashi 70 da doriya bi 90 menene fuddat alaiha bi 69 juz'an har da kashi 69. Tsananin zafinta ya karu akan na duniya, wutar lahira zafinta ya karu akan ta duniya da kashi 69. Ka ji fadan Allah, ka duba ko wutar duniya idan zafi yayi zafi, ka je ka kalli makeri lokacin da yake zuga zugi a makera, kaga karfe dan tsananin wahala karfe yayi ja, a lokacin ya ka lankwasa shi kuma ya lankwasu saboda wuta ta dafa shi har sai da ya laushi, yayin da inda za a ce ya huce ba zai iya lankwasuwa ba. To amma tare da haka wato wutar lahira ta fi ta zafi da kashi 69. Ubangiji ta Allah ya tsare. Yace kulluhunna mithlu harriha, kowane kashi daya daidai da makwarar zafi na wutar duniya cikin wannan wato ainihin 69 din. Shi yasa Allah ya ce qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun.